Masu saurare albishirinku, shirin nan wanda yake bibiyar al'amuran yau da kullum, musamman take haƙƙin bil'adama da kuma yadda yake jin kukan al'umma tare da kai kokensu ga hukumomin da abin ya shafa, ya dawo muku kuma zai ci gaba da zuwa muku a duk sati. Don haka za ku iya tuntuɓar mu ko kuma za ku iya kasancewa da mu a duk ranar Litinin ɗin mako, wanda za ku ji shirin kai tsaye a shafinmu na Facebook mai suna Yusuf Muhammad Gidan Dare, ko kuma shafin Hausa Daily Post wanda yake zuwa muku a koda yaushe. Shafuka ne waɗanda suke kawo muku labaran al'amuran yau da kullum da kuma yanayin yadda rayuwa ta faɗa. Idan kai ma ko ke ma kina cikin wani yanayi ko na neman taimako, ko kuma wani ya danne muku haƙƙi, kuna iya tuntuɓar wannan lambar kai tsaye domin bi maku kadinku da sada ku da hukumomin da abin ya shafa, wato 0812276339 domin a bi maku kadinku. Sai mun ji.